Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar kuke gani kamar muka bayani yadda ake hada WhatsApp sticker a cikin wannan sabon bidiyon namu. To kamar kuke gani yanzu yadda ake hada WhatsApp sticker, ga sunan kuna gani kala-kala wa'annan stikokin gaba ki dan musu mu ne muka hada su, sannan kuma zamu je mu nuna muku yadda muka hada wa'annan stikokin. Kamar kuke gani yanzu a sabon wannan bidiyon namu zamu shiga cikin application din da ake hada sticker da shi. Kamar kuke gani mun shigo cikin application din da ake hada sticker da shi, ga wani dan cross nan daga ƙasa da za ku ga wata jar alama za a sa muku a daidai wajen. Wannan jar alama a daidai nan gurin, ga wanda cross nan a nan gurin an shigo, to zai kawo ku directly wannan page. Yana kawo ku nan gurin abinda za ku yi ga sabubbuka nan kala-kala har wajen guda 5. To kamar kuke gani za ku zazzabi wanda kuke so, idan sticker mai emoji ce ko mai rubutu ko kuma mai hotuna kamar kuke gani. To ni yanzu abinda nake bukata sticker mai hotuna nake son na yi. To kamar kuke gani gashi nan na danna wajen hotuna, ga hotuna nan na cikin wayata kala-kala, zan zabi wanda nake so ne sticker da shi. Dukkan irin hoton da kake da bukata kana son zuwa kai sticker da shi. Kamar kuke gani gashi nan ina zazzaba kamar kuke gani zan zabi hotunan da nake so. To idan dai kada dai ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Sannan kamar kuke gani na zabi hoton, na zaba ga wata yar alama ta next daga sama. Kamar kuke gani zamu danna ta, zaka zabi shape din da kake da bukata, shape din da kake so sticker ta zama, wani irin shape kake son ta yi, duk yanayin yadda kake so. Ga sunan kala-kala zaka iya scroll ka zazzaba. Kamar kuke gani idan ka gama zaka danna done. Kamar kuke gani sticker successful, an riga an gama hada sticker. To kamar kuke gani yanzu zaka yi selecting stickers din da kake da bukata ka tura a WhatsApp. Kamar kuke gani zaka rubuta sunan sticker. Kamar kuke gani na riga na rubuta sunan sticker, zaka danna nan gurin zaka rubuta sunan sticker. Kamar kuke gani za saka my fourth sticker. Kamar kuke gani ga sai ka rubuta sunan creator din, in sunan ka kake son ka rubuta zaka iya rubuta. Kamar kuke gani na sa Muhammad, sai ku danna add to WhatsApp wannan dan rubutu. Kamar kuke gani yana sawa connecting to WhatsApp, zai zaka zabo da WhatsApp zaka tura. To kamar kuke gani zan tura shi zuwa normal WhatsApp ɗina ne. To kamar kuke gani yanzu gashi nan kuna tura. Kamar kuke gani za ku danna wannan yar alama ta add din. Kamar kuke gani, to kamar kuke gani sticker successfully added to WhatsApp. To kamar kuke gani yanzu wannan sticker successfully ta tafi WhatsApp. Kamar kuke gani yanzu mu shiga cikin WhatsApp application din mu. WhatsApp application din mu zamu ga inda muka saka wannan sticker. Kamar kuke gani yanzu zaka shiga wajen da zaka tura message, zaka danna wajen sticker. Kamar kuke gani bayan ka bude wajen sticker, kamar kuke gani zaka zo ka nemo ta, zaka dinga duddubawa. Kamar kuke gani ga stikokin da muka hada nan gaba ki ɗayan su kala-kala. To kamar kuke gani ga sticker nan da muka hada ta nan a gefe. Kamar kuke gani ga ta nan a gefe, ita ce muka hada ta wannan mai babur din yadda kuke gani yanzu haka. To kamar kuke gani ta wannan hanya za ku iya hada sticker kala-kala wanda kuke so. Kuma sannan kar ku manta, idan wani farkon zai tafi wannan channel namu, ku manta ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Kuna tare da Muhammad Tech, muna godiya sosai. Sannan kuma jama'a dan yi hakuri na manta, application din da ake amfani da shi ake hada wannan sticker, zan ajiye muku link ɗinsa a description din wannan bidiyon, wato ka danna kan sunan wannan bidiyon. Ga sannan kuma zan nuna muku hoton sa akan nan gurin. Kamar kuke gani wannan shine application din da za ku yi amfani da shi ku hada wannan sticker. Muna godiya.